Masu kalomu Assalamu alaikum. A wata cibiyar adana kayayyaki ta babban kamfanin kula da harkokin kasuwanci ta intanet na ƙasar Sin mai suna JD.com a Beijing tana amfani da sabbin fasahohi iri na digital don inganta sha'anin jigilar kayayyaki. Cibiyar mai suna Asia No. 1 tana iya kula da odan da yawansu ya kai 300,000 a kowace rana a lokacin da ake samun jigilar kayayyaki mai yawa. A cibiyar, ire-iren mutum-mutumin inji sama da 200 suna gudanar da ayyukansu cikin haɗin gwiwa, kuma dukkansu masu sarrafa kansu ne. A lokacin da ake samun mafi yawan jigilar kayayyaki, da farko akan raba su zuwa mabambantan wuraren adana kayayyaki a yankuna daban-daban bisa hasashen harkokin sayayya da aka yi. Daga baya kuma akan kai su wuraren adana kayayyaki da ke birane da garuruwa daban-daban a duk faɗin ƙasar Sin. A halin yanzu ana amfani da irin wannan dabara ta aikewa da saƙonni bisa ingantattun fasahohin zamani a wasu ƙasashe fiye da 10 a duniya. Dabarar da ta samar da hidimomin adana kayayyaki tare da jigilarsu ga dandalolin kasuwanci na intanet da kuma kamfanonin ƙere-ƙere da ke wurin.